Ana ta ruɗa ku duk ciki ya ɗuri ruwa cewa a sabon tsarin harajin Najeriya idan kuka yi transfer ɗin kuɗi kamar naira 800 to za a cire kashi 15 bi ma'ana naira 160 kenan. To bari ku ji gaskiyar lissafin sabon tsarin harajin. Ranar 1 ga watan Janairun 2026 ta kasance ranar da gwamnatin Najeriya ta fara amfani da sabon tsarin haraji. Ɗaya daga cikin gagaruman garan bawul da aka yi a tarihin fannin kuɗi na ƙasar. A yau, za mu yi muku bayani ne dalla-dalla kan sabuwar dokar haraji, da abin da zai sauya, da yadda zai shafe ku, ko kai ɗan albashi ne, ko ɗan kasuwa, ko kuma kanka kake yi wa aiki. Yaya sabon tsarin harajin yake? Biyan haraji kan kuɗaɗen da kake samu na ƙashin kanka a yanzu zai kasance mai sauki. Ma'ana, za ka biya harajin ne bisa la'akari da abin da ke shiga hannunka. Idan kuɗin shigarka ba shi da yawa, ba lallai ma ka biya haraji ba. A sabon tsarin talakawa da ke samun ƙasa da naira 800 a shekara za a cire su daga tsarin biyan harajin. Don haka harajin yana farawa ne kawai daga kuɗin shiga ko riba da suka haura naira 800 bayan an cire duk hidimomin da aka yi wajen samun kuɗin shigar ko ribar. Akan wannan gabar ce mutane suka rawaito jita-jitar cewa idan naira 800 suka shiga asusun bankinka za a zabtare maka kashi 15 cikin 100. To mai da wukar ba haka abin yake ba. Abin da yake a doka shine sai idan samunka a shekara ya haura naira 800. Dan kasuwa ma sai ribarsa ta kai naira 800 a shekara bayan yin hidimomi. To a nan fa dole ka yi rijista kuma ka ringa biyan haraji. Kamar yadda Ado Muhammad, ƙwararren akanta kuma masani kan haraji a Najeriya ya faɗa. Bari mu yi dalla-dalla. Harajin yana hawa ne gwargwadon samunka, kuma ya fara daga kashi 15 zuwa kashi 25 cikin 100. Idan kai ɗan kasuwa ne, sai ribar ka ta haura naira 800 a shekara bayan duka wahalhalu da ɗawainiya da biyan su kuɗin wuta da sallamar yaran shago da sauransu, to za ka biya haraji. Amma idan ribar ka ba ta haura naira 800 ba, to ba za ka biya haraji ba, ko da kuwa jarinka ya kai naira miliyan 100, ko kuma ko da shige da ficen kuɗaɗe a asusunka na banki ya haura naira miliyan 100. Wato dai riba kawai ake magana. Idan ma a wannan shekarar faduwa ka yi, dokar ta ce ka lissafa faduwar. Idan shekara mai zuwa ka ci riba, sai ka cire adadin faduwar da ka yi a cikin ribar da za ka biya wa haraji. Yadda tsarin zai yi aiki. Idan kana samun fiye da naira 800 zuwa naira miliyan 2,200 a shekara, to za ka biya harajin kashi 15 cikin 100. Daga naira miliyan 3 kuma zuwa naira miliyan 9, za ka biya haraji kashi 18 cikin 100. Daga naira miliyan 9 da naira 1 zuwa naira miliyan 13 za ka biya kashi 21 cikin 100. Daga naira miliyan 13 da naira 1 zuwa naira miliyan 25 kuma za ka biya kashi 23 cikin 100. Daga ribar naira miliyan 50 a shekara kuwa zuwa sama za ka biya kashi 25 cikin 100 ne. Sannan a yanzu za a dinga karɓar haraji akan kuɗaɗen da mazaunin Najeriya yake samu daga ƙasashen waje. Da ribar jari na kadarori, ciki har da harkar kiripto da ma duk wasu kadarori da ba tsabar kuɗi ba. Haka kuma ƙananan kamfanoni masu rijistar RC waɗanda ke da cinikin turnover da bata haura naira miliyan 100 ba, ba za su biya haraji ba. Amma dole ne su yi rijista kuma su dinga tura bayanansu zuwa hukumomin haraji duk shekara. Manyan kamfanoni za su ci gaba da biyan kashi 30 cikin 100 na harajin kamfanoni, tare da yiwuwar ragewa zuwa kashi 25 cikin 100 ga wasu muhimman fannoni. Kamfanoni na kasashen duniya masu ofisoshi a Najeriya ko kuma kamfanoni na Najeriya masu cinikin naira biliyan 20 za su biya harajin akalla kashi 15 cikin 100 daga cikin dunkulalliyar ribar da suka samu. Gwamnatin tarayya ta ce waɗannan sauye-sauyen suna kare talakawa ne yayin da suke mayar da nauyin haraji kan masu arziki da masu manyan kamfanoni. A hannu guda kuma, dokar harajin Najeriya a yanzu za ta kawo sauki ga masu biyan haya, domin yanzu za su iya samun ragin kashi 20 cikin 100 na hayarsu. Muddin kashi 20 cikin 100 ɗin bai wuce naira 500 ba. To ta yaya sabon tsarin zai shafi masu albashi? Idan kai ma'aikaci ne, sannan abin da kake samu a shekara ya kai nisabin haraji, wato ya haura naira 800. To kamfani ko ma'aikatar da kake aiki za su yi lissafi su cire harajinka kai tsaye ta tsarin da ake kira peyi, kamar dai yadda ake yi a yanzu. Hakan na nufin wasu ma'aikatan albashinsu zai ƙara gwaɓi, musamman ma waɗanda dama albashin ba mai yawa ba ne. Masu matsakaicin albashi kuma za su ga ɗan sauyi kaɗan, yayin da masu albashi mai yawa, wato na bogaji kenan sunan wani kwano, harajinsu zai fi yawa sosai. A takaice dai tsarin ya fi sassauci ga masu ƙaramin albashi, tare da ɗorawa masu albashi mai yawa ƙarin nauyi. Bin diddigi da tabbatar da bin tsari.
Ɗaya daga cikin manyan sauye-sauyen shine tabbatar da cewa mutanen da ya kamata su biya haraji suna biyan harajin. Daga wannan shekara ta 2026, hukumar haraji ta Najeriya NRS za ta samu ƙarin ƙarfi da za ta dinga gudanar da bincike ta tsarin dijital, bin diddigin harkokin kuɗaɗe da kuma neman bayanan kuɗi. Kuma hakan yana nufin idan baka biyan haraji a da, a yanzu zai yi wahala ka buya ka ci banza. Idan kuma dama kana biya, to yanzu abubuwa za su yi sauki. Sabuwar dokar ta kawar da biyan haraji daban-daban ko barkatai, ka bayar a nan ka bayar a can, wancan ma ya zo ya karba. Masu ƙananan sana'o'i ba za su biya haraji ba kwata-kwata. Sannan ba za a biya harajin VAT ba akan muhimman kayan bukatu na yau da kullum, kamar magunguna da gidaje da abinci da kula da lafiya da fannin ilimi da kayan karatu. Motocin haya ma ba za a biya musu harajin VAT ba. Bari mu sake nazarin muhimman batutuwan kamar yadda Ado Muhammad ya shaida wa TRT Afirka Hausa. A yanzu za a ringa ganin abin da kowa ke samu, kuma dole kowa ya shiga cikin tsarin haraji. Faɗaɗa ayyukan hukumar haraji ta ƙasa NRS, inda a yanzu ita ce za ta rika karɓar haraji da kuɗaɗen shiga na tarayya wato federation. Kuma hakan ya sa an dakatar da hukumomi 63 daga karɓar kuɗaɗen shiga, cikinsu har da hukumar hana fasa ƙauri wato customs da hukumar kula da tashoshin jiragen ruwa ta ƙasa wato Ports Authority da sauransu. Idan mutum mai zaman kansa ne ko ɗan kasuwa, zai biya haraji ne a ƙarshen shekara. Bayan ka yi lissafi, ka ga cewa ka ci ribar da ya kamata ka biya haraji. Za ka iya neman ƙwararre ya taimaka maka. Idan kuma gwamnati ta gano cewa ya kamata ka biya haraji, amma ba ka biya, ko kuma ka biya ƙasa da abin da ya kamata ka biya, ko kuma ka yi kuskure wajen lissafi, to gwamnati za ta shigo har sai ka bayar da gamsassun bayanai, ko kuma ka bayar da abin da doka ta tanada. Babu dokar da ta amince a cire maka ko da kwandala a matsayin haraji ba tare da amincewarka ba, ko da kuwa kana da biliyoyin nerori a asusunka. Kazalika dokar ta cire talaka mai karamin karfi daga biyan haraji, sannan masu matsakaicin samu za su rika biyan ƙasa da abin da suke biya a da. Waɗanda ya kamata su biya kuma amma ba sa biya, dole ne za su fara biya a yanzu. Abin da ake bukata daga 'yan kasuwa shine su gyara tsarin kasuwancinsu, su rika adana bayanai, ya zama komai yana rubuce da cikakkun bayanai ta yadda cikin sauki za ka iya gano ribar da ka ci a ƙarshen shekara. Idan kuma bai kamata ka biya haraji ba, da wannan bayanin ne za ka gamsar da hukumomi cewa ribar da ka ci bata kai ka biya mata haraji ba. Rubuta bayani lokacin da za ka yi transfer kuɗi ta banki ba zai fitar da kai ba idan har ya kamata ka biya haraji kuma baka biya ba. Sai dai zai iya taimaka maka wajen tattara bayananka na shige da ficen kuɗaɗenka. Alƙaluma sun nuna cewa kashi 19 cikin 100 ne kawai na 'yan Najeriya suke biyan haraji. Don haka bayananka na banki za su taimaka ne wajen faɗaɗa yawan masu biyan haraji ta hanyar tantance cewa ya kamata ka biya haraji ko bai kamata ba. Amma ba wanda zai ɗaukar maka ko sisi. Menene ba ku gane ba har yanzu game da wannan dokar harajin? Ku rubuta mana a comment section.